Astagfirullah. Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye saboda karara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta dauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya dauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai arewa take alfahari da noma, a yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai bari ku ji wani abu, karara kawai na iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙari da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode. Kai Gambo, Taniko, kiwon kare, ka kiyaye kanka, ka daina taba abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, makaryacin banza, makaryacin wofi. Sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyaye kanka. Ka kalle ni da kyau, ka san ni. Shekara 25 wallahi muna industry tun ana fim kyauta, tun ana cewa Alin Huwait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani duk girman sa ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum aktin kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo yi wannan tafiyar. To kai ra'ayinka me ra'ayinmu? Kai ka san ni, na san ka. Kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko? To wallahi ka kiyaye kanka. Ka ja bakinka kai shiru, kuma ka kiyaye haduwan mu da kai. Na rantse da Allah, barawar kama daga Jos din ai mun san komai. Ka kiyaye kanka. Mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyaye kanka. Ka san na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce, kawai kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko ka ayi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ba ta fitowa ƙararana ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi. Sha.